kai zanga-zanga zanga-zanga zanga-zanga. Najeriya a yau duk ga sansanin matasa masu kokarin zanga-zanga. Duk shi dai talakawa sun jiga ta sosai suna ta yin furen zanga-zanga. Ƙarshen tuka-tuka da damar talaka kenan da yau ya fito yayi zanga-zanga. Najeriya a kullum matsatsi yawa yake yi, me mafita ne wai zanga-zanga. Ka duba rayuwa matsaloli yawa suke yi, me ya kamata ne wai zanga-zanga. Amma a malamai wasu suna kiran a fasa, wai kar a fito kar a yi zanga-zanga. Ga jami'an tsaro su ma gargaɗi suke yi, wai kar a fito kar a yi zanga-zanga. Amma talaka ya ce wallahi babu fashi, ba wanda zai hana shi zanga-zanga. Shi dai ya san abin da yake ji cikin ƙasar nan, da ko abinci ma ya sa zanga-zanga. Ka duba wannan sashen yunwa kisa take yi, me mafita ne wai zanga-zanga. Ga insecurity ya hana 'yan arewa wali, me mafita ne wai zanga-zanga. An ɗauki lokuta da yawa babu ci gaban da aka yi alkawar na sauki zanga-zanga. Bana ganin akwai dalilin da zai hana kai ko bindiga da kulki zanga-zanga. Amma a yau tunani nazari gami da hange yayi na fitowa titin zanga-zanga. Sai an yi hattara domin in aka yi sake da akwai wasu 'yan bata garin zanga-zanga. Mana abun nufi mai fasa shagunan mutane sai ya fake yana yin wai zanga-zanga. To kaga wanda duk yayi wannan me yake so in banda fitina a cikin zanga-zanga. Abinda dai ake so shine kawai haɗin kai yayi na lokaci na fita zanga-zanga. Mutan Kaduna, Katsina, birnin Kano, Jigawa dukansu na ga za su fito zanga-zanga. Mutanen Kebbi, Kogi, Kwara har da Nasarawa dukansu na ga za su fito zanga-zanga. Na Bauchi, Adamawa, 'yan Barna har da Gombe dukansu na ga za su fito zanga-zanga. Naija da 'yan Filato, Taraba har da Yobe dukansu na ga za su fito zanga-zanga. Ina na Benue, Zamfara zaka iske Sokoto dukansu na ga za su fito zanga-zanga. Mutan jiha ta Lagos, Ogun gami da Osun dukansu na ga za su fito zanga-zanga. Koyo ina na Ondo, Rivers ina Ebonyi dukansu na ga za su fito zanga-zanga. Na Abia, Anambra, Akwa Ibom suna nan dukansu na ga za su fito zanga-zanga. Bayelsa, 'yan Cross River har da Delta na nan dukansu na ga za su fito zanga-zanga. Na Ekiti har Edo, Enugu har da Imo dukansu na ga za su fito zanga-zanga. Su ko mutan Abuja ai ga su ga kujera dukansu kaga za su fito zanga-zanga. Najeriya gaba ɗaya wannan batun ake yi, ta ko ta ina dai maganar zanga-zanga. Allah ka ba talakawa nasara da sa'a domin su samu sauki zanga-zanga. Mai waka ne Kano yake ɗan yin tsokaci akan lamarin faruwar